سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Da za ta ɗauki mataki kar ta samu cikin, ma'ana ta ɗauki matakin da kar ta samu cikin, wannan babu komai. Saboda ko a shari'ance kamar abin da mata suke na allura ko wata allura ta family plan da sauransu don ya zama an samu tazara tsakanin wannan da wannan, wannan ba laifi ba ne. Saboda abu ne da zai sa ita ta samu hutu a jikinta, sannan yaronta ya samu ƙwari, ya samu cikakken lafiya, musamman ga matan da suke da kwanika. Wayansu matan ma ko ba su yi allura ba, inda suna shayarwa ba sa samun ciki.
shawa ne domin ya taimaka musu wajen yaƙar manzon Allah. Amma kuma yana da alaƙa mai kyau da Yahudawan Madina. Saboda haka wata ran da dare na zaune ana shirye-shiryen faɗawa manzon Allah, kawai shi kadai ya kalli sama ya kalli taurari sai tunani ya zo mishi. Ya ga cewa shi yanzu da ya zo a yaƙi manzon Allah, mai manzon Allah ya mishi. Ilhama ta zo mishi sai ya ce to me ya kamata ya yi? Kaga ana zuwa dama kowa sai a shirya. To duk irin wannan ba komai. An gane, amma banda wannan ƙarya gaba ɗaya haramun ce. Dan Allah ma ya tsinuwa yana cewa ala la'anatullahi wa la'anatullahi alal kazibina. Tsinuwa Allah ta tabbata akan masu ƙarya, Allah ya kiyaye. Dan haka ma nace wai harimu alaihi kazibu, ƙarya ta haramta a gare shi. Wal gibatu da giba shine yi da mutane. Yin magana ta mutum baya nan. Ka faɗi wani aibinsa ko ka ɓata shi, wannan haramun ne, shari'a ba ta yarda da shi ba. Wata rana taɓa tambaya aka ce to idan kuma mutumin da ka aibata ɗin halinsa ne fa, sai aka ce to ai wannan shine giba ɗin.